الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبل كراتمنا العقيدة الواسطية نشيخ الإسلام ابن تيمية الحراني. Ayo insha Allah za mu yi darasi na biyu, kuma za mu tashi al-faslu al-awwal, fasali na farko. Wato wannan cewa al-faslu al-awwal da wasu al-qawa'id al-asasiya masu bugun littafi ne wani ya kakkara, amma karatu ya fara tun daga inda muka yi kaddima a can baya. Muka cewa huwa al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi zuwa ƙarshe. Kamar dai za mu karanta abinda su suka faɗa ɗin bayan bismillahir rahmanir rahim, wanda mun fassara ta a can muqaddima. Yace al-faslu al-awwal, fasali na farko, al-qawa'id al-asasiya, ka'idodi wato na asali akan fil imani bi asma'illahi wa sifati, a cikin imani da sunayen Allah da sifofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai yace wa min al-imani billahi, yana daga cikin imani da Allah, wannan magana ce ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabi, imani da abunda Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa. Wato yana daga cikin ma'anan imani da Allah, kai imani da dukkan wata siffa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da ita a cikin Al-Qur'ani. Wa bima wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, وبما وصف به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم, دا أبند من زنسا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وصفه به يسيبان تاشدش. وتوكي إيماني دا دكان حديثي بطا أتكين حديثي إن غنتتون من زن الله صلى الله عليه وسلم باتاري دا كاواري وصبا, باتاري دا كاواري وصبا من غير تحريف, ba tare da canja musu ma'ana ba, shine tahrifi, kaman kace ta'wili, wato ba tare da ta'wili ba. Masu tahrifi sune mu'awwila, wanda suke Allah ta'ala ya fadi abu so kuma su ce ga ma'anansa daban bayan da Allah ta'ala yake nufi ba. Yace wala ta'dilin, kuma ba tare da ta'dili ba shine cirewa Allah siffansa. Wato ta'wili kaman a ce yadullahi fawqa aydihim, Allah ta'ala yana da hannu sai mutum ya fassara shi da ni'ima ko da kudura, ba zai tabbatar da hannun ba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ta'dili kuma shine cirewa Allah sifofinsa gaba daya, kaman a ce Allah alimun ne, al-alim ma'anarsa mai ilimi, sai su ce alimun ne amma shi ba mai ilimi ba ne, ar-rahman ne amma ba yi da rahama, wannan shine ta'dili. To kar ka yi haka, mu'addila su suke yin wannan. Wa min ghairi takyifin, ba tare da takyifi ba. Takyifi shine siffanta, wato yanda Allah ya siffantu da wa'innan siffofin, wato wannan kuma mushabbiha ne suke yi, sai su kwatanta cewa Allah ta'ala mai ji ne kamar kaza, su kwatanta jin Allah, ko su kwatanta hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko su kwatanta wata siffa daga cikin siffofin Ubangiji ta'ala, su ce ga yanayin yanda take, ko Ubangiji ta'ala ya ce ya daidaita a sama al'arshinsa, sai su ce ga yanayin yanda ya daidaita ɗin, kamar yadda su kwatanta irin daidaitan sarkin garinsu akan gadon mulkinsa. So wannan shi ma bid'a ne a cikin wato imani da sunayen Allah da siffofinsa. Wallahi kuma babu misaltawa, wato ka ce ga yanayin yanda, ga misalin kaza, ka ce Allah yana ji irin jin wane, ko yana gani irin ganin wane, ko yana magana irin maganan wane, ko yana da hannu irin hannun wane, ko yana da fiska irin fiskan wane, ko iliminsa irin na wane ne. To wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka gabarin wannan. To wannan masu yin wannan su ne mushabbiha, mushabbiha waɗanda suke kamanta siffofin Ubangiji ta'ala da siffofin halittansa. Wannan dukkaninsu bidiyoyi ne abun da ya shafi imani da sunayen Allah da siffofinsa. Shi yasa ya ce bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu, ba haka ba, suna imani da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irinsa, babu wani abu irin Ubangiji
subhanahu wa ta'ala wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Kaga anan an tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala siffofi, kuma aka kore kamanceceniyan su da siffofi na halitta. Aka ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah, zatinsa ba irin na kowa ba, haka nan siffofinsa. Sai kuma aka ce wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne mai gani ne. Kaga wannan ita ce aqida ingantacciya kenan, ka tabbatarwa da Allah siffofin nasa amma kar ka kamanta su da irin halittarsa, saboda babu wani abu irin Ubangiji subhanahu wataala. Shi mai ji ne ba irin jin mutum ba, ba irin jin wani abu daga cikin halittarsa ba. Mai gani ne ba irin ganin mutum ba, domin jinsa ya zarta irin na mutane, haka nan ganinsa ma ya zarta irin na mutane. Sannan kuma ba za ka kamanta irin jin Allah ba, ya yanayin jinsa yake, ya yanayin ganinsa yake, wannan baka isa ka siffanta shi ba, saboda Allah ta'ala bai gaya maka ba. Kuma ya ce wala yuhituna bihi ilma, mutane ba su isa su kewaye Allah da ilimi ba, balle su san haƙiƙanin irin yanda wato siffofinsa suke. Saboda haka babu dama ka kamanta su da na halittarsa, babu dama ka kwatanta ga yanda suke koda baka kamanta su ba. Kuma ba za ka ce babu siffofin ba, dole ka tabbatar da su. Sannan ba za ka musu tawili ba, shine ba za ka canja musu ma'ana ba. Idan Allah ta'ala siffanta kansa da wata siffa, hankalinka ya baka ai bai wannan bai dace ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba, shikenan sai ka kamanta shi da wato wani abun daban. Ai baka fi Ubangiji ta'ala sanin kansa ba, baka fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sanin Allah ba, kuma ya siffanta shi da haka ne, kamar yadda za mu zo a nan gaba. To dukkanin wa'innan abubuwan kaucewa abun da Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙinsa, a sunayensa da siffofinsa, ko ka kore ka ce babu, ko kuma ka kamanta su da na halittarsa, ko ka canja musu ma'ana, to wannan dukkaninsa bid'a ne aka shigo da shi a cikin sunayen Allah da siffofinsa, bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bar duniya. Bayan sahabbai sun bar duniya, wasu daga baya suka zo suka dinga wasa da hankalin mutane, suna shigar da hankali a cikin tauhidi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah, amantu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace nayi imani da Allah da dukkan abun da yazo daga wajen Ubangiji subhanahu wataala, nayi imani da shi kuma a bisa yanda Allah yake nufi. Kaga shine amir ruha kama ja'at bila kaif, yanda Allah ya faɗa ka imani da hakan din, ba tare da kuma ka siffanta ga yanda Allah yake ba, domin bai siffanta maka yanda haƙiƙanin siffansa take ba, kai ba kai saka siffanta ta ba. Shi yasa ce nayi imani da Allah da dukkan abun da yazo daga wurin Ubangiji ta'ala a bisa yanda Allah yake nufi. Yace kuma amantu bi rasulillah, nayi imani da manzala sassama, wa bima jaa an rasulillah, da dukkan abun da yazo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala muradi rasulillah, kuma a bisa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Shikenan, wannan shine ma'anan amir ruha kama ja'at bila kaif, wanda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa jami'u akhbari sifati umir ruha haqqan kama naqala dirazul awwalu wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu waylul liman nabadha alqurana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhdalu. Yace dukkanin ayoyin alqur'ani da hadisan manzo da sama wanda suka zo da bayani akan siffofin Ubangiji subhanahu wataala, nayi imani da su gaba daya, nayi imani da su, kuma ba tare da na canja musu ma'ana ba, ba tare da na kamanta Allah da halittarsa ba, haka nan nayi imani da su gaba dayan su, kamar yanda jama'an farko suka yi imani da su, wato sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zan kiyaye siffofin Allah daga dukkan tunanin wani, nayi imani da su kamar yanda suka zo daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda sahabbai suka yi imani da su. To da haka in kai haka, shikenan ka huta imaninka irin na sahabbai, irin na tabi'ai, irin na tabi'ut tabi'ina. To daga baya ana tafiya ne aka samu waɗanda suka kakkawo bidiyoyi kala-kala. To sai malam yace wala yanfuna anhuma wasafa bihi nafsahu, wato su ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suke da imani da tauhidi wanda ya dace da alqur'ani da hadisi, kuma irin wanda magabata suke da shi,
fala yanfuna anhu ba sa korewa Allah ma wasafa bihi nafsahu abin da ya korewa kansa, abin da ya tabbatarwa kansa, safafuwan abin da ya siffanta kansa da shi, duk abin da Allah ya siffanta wa kansa da shi, kansa da shi ba sa kore masa. Misalin wa yabqa wajhu rabbika, fiskan ubangijinka za ta wanzu. Shikenan Allah yana da fiska, wace iri ba mu sani ba. Wajhun yaliqu bi jalalihi wa azmatihi, irin fiskan da take dacewa da girman Allah subhanahu wa ta'ala da darajansa. Hakanan yadullahi fawqa aydihim innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ta'ala yace yana da hannu wanda suka masa mubaya'a, suka yi manzal sama mubaya'a bi atrudwan, hannun Allah ne a saman hannunsu. Ba wai Allah yayi hannu da su bane, amma hannun Allah yana saman hannayensu. Dama Allah yana saman halittansa gaba daya. Muhallu sha shi ne Allah ya tabbatar wa kansa da hannu, to irin hannun da ya dace da shi. Yajun taliqu bi jalalihi wa azmatihi, irin hannun da ya dace da girmansa da wato ainihin darajarsa. To kaga wannan abun, ko da mutum yana da irinsu, to sai a ce nasa daban ne. Lil insani yadun taliqu bi halihi, shi ko dan adam yana da hannu irin wanda ya dace da halinsa. Giwa ma tana da hannu irin wanda ya dace da halinta. Raƙumi yana da hannu irin nasa. Kowa da irin nasa daban na Allah ta'ala, ba irin na halittansa ba ne. To su ba sa korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi. Wasu sai su ce, to ai in ka faɗi haka ka nuna kenan shi mutum ne. Da aka ce Allah yana da rahama, gashi nan ayoyi daban-daban, ar-rahmanu 'alal 'arshi istawa, irin su abin nan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim mu'awwila, wanda suke tawili sai suka ce baraka ce Allah yana da rahama ba. Ai in ka ce yana da rahama, kaman ka siffanta shi da mutum kenan. Wai abin da ake nufi da rahama shine iradatul in'ami, kawai nufin ni'imta wani. Sai suka korewa Allah ta'ala rahama. To su ba su gane ba, idan dan adam yana da rahama ma, ai rahamarsa ba irin ta Allah bane. Kuma Allah ta'ala riga ba da ka'ida, ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji kuma shine wato ainihin mai gani. To tunda ka yadda zatinsa ba irin na halittansa bane, to jinsa ba irin na halittansa ba, ganinsa ma haka, da sauran dukkan sifofinsa gaba daya. Rahamarsa ma ba irin ta halittansa bane, don rahamarsa ta yalwaci komai. Shi ko tausayawa na dan adam takaitacce ne. To kaga don ka danganta wa Allah ta'ala yana da irin waɗannan sifofin, to baya nuna cewa kuma ka siffanta shi da halittansa. Sai ce wala yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, ba sa jirkita kalma wato ma'ana an mawadhi'ihi, daga yanda aka ajiye shi, wato ba sa ainihin wato tahrifi, shine ba sa tawili, ba sa tawili. Yanzu wa'ancan mu'addila su suna kore siffan ne ma gaba ɗaya, su ce babu, su ne wa'inda ba sa ba suke korewa Allah siffofinsa gaba ɗaya. Sai su ce wai sunaye ne mujarrada, duk wani sunan Allah da ka ɗauko to ba ya kunshe da wata siffa. Alhalin kuma asma'ullahi ta'ala alamun wa awsaf, mun karanta satin da ya gabata. Alami ne kuma siffofi ne. In ka ce alqadiru kana nufin mai iko, alazizu mai izza, alhakimu mai hikima, alalimu mai ilimi. Su kwashe su ce a bayi da ilimi, bayi da izza, bayi da iko. To muharrifun kuma su ne almu'awwila, wanda suke tahrifin wato siffa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda yake al'ada ne irin na Yahudu, Ubangiji ta'ala ya siffanta su, ya ce yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi, suna canja ma'anonin at-taura. Ga yadda Allah yake nufi sai su ba shi ta wani ma'anar daban. To haka su ma wato mu'awwila sai su canja ma'anar wato siffa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce Allah ta'ala yana fushi, kamar yadda ya ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi ga akan wanda ya kashe musulmi da gangan, irin su Yahudawa wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da fushin Allah, da hadisan manzon Allah da suke siffanta cewa Allah ta'ala yana fushi, to sai su ce Allah baya fushi. Wai idan ka siffanta Allah da fushi, ka kamanta shi da halittansa, dan adam shi yake yin fushi. To kuma Allah ta'ala da kansa yace yana fushin, ta yaya zaka canja wa Allah ma'anan maganansa? Allah ta'ala bai iya larabci bane da zai ce yana fushi kuma a ce ba fushin yake nufi ba? Alhalin shi ya halicci larabci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yin fushi, amma ba irin fushin dan adam ba, domin fushin dan adam yana zuwa da wata irin siffa ma ta aibi, wanda Allah ta'ala ba zai siffantu da wannan siffan ba. Dan adam in ya fushi, idonsa suna ja, jijiyoyin wuyansa suna tashi, yana kumbura, yana fita daga hayyacinsa, yana faɗan wasu maganganun da ƙila shi bai ma san yana faɗan su ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala kada'an wa'annan ba irin fushinsa ba ne.
to yaya fushin Allah yake shine ba mu sani ba amma dai yana da yana fushi irin fushin da ya dace da darajarsa da ainihin daukakan sa amma ya kallan nasa yake ba mu sani ba saboda yace wala yuhiduna bihi ilma baka saka kewai ubangiji ta'ala da ilimi ka gano hakikanin yanda wato ya siffantu da siffofin sa ba to shi yasa kaidojin guda uku ne kaida ta farko ithbatu ma athbathahu Allah ta'ala li nafsihi aw athbathahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam ka siffanta Allah da abun da ya siffanta kansa da shi ko kuma manzon sa ya siffanta shi da shi wannan ita ce kaida ta farko kaida ta biyu adamu ta'awili wa ta'dili wa tashbih ya zama baka korewa Allah siffofin ba baka kuma siffanta su da irin na dan adam ba sannan baka musu tawili ka canja musu ma'ana ba kar kai wannan in kai wannan nan ma ka fada cikin wata bid'a sannan na biyu adamu dam'i ala idraki haqiqati kayfiyati ittisafihi subhanahu wa ta'ala bi hadhihi sifa cire tamanin ba za ka iya gano hakikanin yanda Allah ta'ala ya siffantu da siffofin ba wannan ka'ida ne dole ka bita saboda ubangiji ta'ala ya ce wala yuhiduna bihi ilma ba za ka iya kewaye Allah ta'ala da ilimi ba in ka haka shine ka kubuta duk abin da wannan yake faɗa cewa ka siffanta Allah da siffofi da halittarsa to kai bai zo a rinka ba ma shine dai siffanta Allah da halittarsa din har ya tsaya yana tawili yana canjawa abun ma'ana shi yasa aka ce duk wanda ya tawili to da mushabbihi ne yana cikin mushabbiya sai da ya kamanta Allah da halittarsa ne sai ga abun bai dace ba sai da ya ce kai bari in canjawa abun fassara sai canja masa fassara amma wanda ya tabbatarwa Allah siffan kamar yanda ta dace da shi dama can bai kamanta Allah da halittarsa ba wannan bai darsu ma a zuciyarsa ba wannan kuma shine abin da wato ainihin ya wajaba to sai ya ce wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi so masu aqida ingantacciya ba sa baudewa fi asma'illahi a cikin sunayen Allah wa ayatihi da ayoyin Allah wala yukayyifuna kuma ba sa kamanta Allah ta'ala da halittarsa su kamanta su ce ga yanayin yadda abun yake takayifi zaka iya faɗan yanda abu yake ko da baka da misalin sa shine ma'anar takayifi sai ka kwatanta shi to siffofin Allah baka yi saka musu haka ba wala yumathiluna sifati bi sifati khalqi kuma ba sa misalta siffofin ubangiji ta'ala da siffofin halittarsa shi kuma wannan abun da ka sani ne sai ka ce ai wani irin wani ne wani kamar wani yake to ka ce jin Allah irin na wani ne ko kuma dariyansa irin na wani ne ko fushinsa irin na wani ne idan kai haka kai ilhadi a cikin wato sunayen Allah da siffofinsa ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya hana ilhadi shine baudewa daga barin ma'anansu a yanda suke ka baude ka kauce daga ma'anansu yanda maza su mai tabbatar da su sabai suka tabbatar shikenan sai ka ba su wata ma'anan daban ubangiji ta'ala yana cewa walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun wato ubangiji ta'ala yace Allah yana da sunaye kyawawa mun yi bayanin ma'anan cewa sunayen Allah kyawawa ne satin da ya gabata ma'ana kowane suna yana kunshe da wata ma'ana mai muhimmanci siffa mai muhimmanci kuma babu tawaya a cikinta sai Allah ta'ala ya ce ku roke shi da waɗannan sunayen in za ku yi addu'a ka ce ya rahmanu rahamni ya azizu abin nan a izzani da sauransu saboda haka ka dinga roƙon Allah ta'ala da sunayensa saboda neman biyan buƙatanka to sai ya ce ka tsale wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i ka tsale waɗanda suke baudewa a cikin sunayen Allah ko su kore sunayen ko su canja musu ma'ana ko su siffanta su da na halittarsa yace ka kyale su za a saka musu da mummunan sakamako akan abin da suke aikatawa kaga dukkan wanda ya canja wa Allah ma'anar siffofinsa ko yayi inkarin su ko ya siffanta su da na halittarsa to ba shakka ya shiga cikin wannan ayan ubangiji ta'ala sai ya dandana masa kudansa saboda haka ilhadi a cikin sunayen Allah wanda Allah ya hana kashi kashi ne daga ciki akwai inkarin ma siffofin ko sunayen mutum ya ce ya yi inkarin siffofin sunayen ubangijin gaba daya ya ki imani da su to kaga wannan shishigi ne cikin al'amarin ubangiji ta'ala abinda ya tabbatarwa kansa kai ka ce bai iya ba kai inkarin ayoyin alqur'ani dewa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yanda za a ce tauhidin ka mai kyau ne na biyu shine abinnan tashbihi shine ka kamanta siffofin Allah da sunayensa da na halittarsa akwai ta'dili kai tabbatar da sunan amma ka ce bai da siffa yana da sunaye bai da siffofi
sannan kuma akwai ambaton Allah da abin da bai ambaci kansa ba shi ma ilhadi ne kamar yadda nasara suke cewa Allah al-ab suna ce masa uba sai su ce Allah uba kaga Allah ba uba bane lam yalid wa lam yulad bai haifa ba haife shi ba saboda haka wannan ilhadi ne a cikin sunayen ubangiji subhanahu wa ta'ala sannan haka nan falasifa suka ce suka sa Allah suna al-illatul fa'ila al-illa al-fa'ila wai sababin samuwan halitta kawai bara su ambace shi da sunansa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Azizu da sauransu ba saboda haka sai suka rada masa suna da kansu to wannan dukkanin wannan shishigi ne cikin al'amarin ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda Allah ta'ala bai yadda da hakan ba so wajibi ne ka tabbatar da siffofin da sunayen a bisa ka'idan laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir babu wani abu irin Allah to laysa kamithlihi shay'un babu wani zati da yake kama da zatin ubangiji ta'ala wannan dukkan musulmi sun yi ittifaki akan wannan cewa ba wanda zatin sa irin zatin Allah ne duk musulmi sun yi ittifaki akan wannan kuma wannan aya tana tabbatar da haka to amma inda suke sabani shine a cikin siffofi wasu sai suka ce siffofin sa irin na Allah ne wasu kuma suka kore siffofin ma gaba daya wasu kuma suka canja musu ma'ana to shin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya kafa kaidoji guda biyu a cikin tadmuriya yace al-qawlu fi sifati kal-qawli fi dhat duk abin da zaka faɗa a cikin siffofin ubangiji ta'ala kamar abin da kake faɗa ne a cikin zatin sa in ka yadda Allah ta'ala yana da zatin da bai kama da jukkunan halittansa ko mutane ba to dole kai imani kuma yana da siffofin da ba irin na mutanen sa bane ba irin na halittansa bane don yanzu ka yadda yana da siffofi irin na halittansa ka kamanta shi da halittan kenan kuma dole ka yadda cewa yana da siffofin tunda ka yadda yana da zati domin babu wani abu wanda za a ce bai da siffa idan ka kore wa Allah ta'ala siffofinsa to ka kore shi ne gaba daya ka ce babu shi ne kwata kwata to kaga in ka ce babu shi kuma baka ma yadda da Allah ba gaba daya to dole ka ne tunda ka yadda akwai Allah kuma dole ka yadda yana da siffofi amma siffofin ba irin na halittansa bane kamar yanda zatinsa ba irin na halittansa bane saboda laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ga'ida ta biyu shine القول في بعض الصفات كالقول في البعض دو ابن ذاك فدا او سو سيفوفين تو كما شيني دولين كا فدي سو ا سوران سيفوفين مثال ينزو ما سو تاويل ني سو اشاعره ماتريديه سن يدا الله مي جي ني الله مي غني ني مي ايكو ني سن يدا دا wannan kuma sun yadda jinsa da ganinsa da kuduransa ikonsa ba irin na halittansa bane ya zarta na halittansa suka tabbatar da wannan amma da aka zo cewa Allah yana da hannu ko Allah ya daidaita a saman al'arshi ko Allah yana fushi ko yana dariya wanda ayoyin alqur'ani da hadisan manzo sun tabbatar da wannan sai suka ce ba su yadda da wannan ba ai in sun yi haka to kaman sun ce Allah ma mutum ne ah to idan haka ne da kace Allah na ji ai mutum ma yana ji kaga in haka ne sai kace Allah baya ji kenan tunda in ka siffanta shi da siffan da dan adam sai siffan da dan adam in kace Allah yana da iko mutum ma yana da nasa ikon Allah yana gani mutum ma yana gani to kaga tunda kai da ganin Allah ba irin na mutum bane jin Allah ba irin na mutum bane to kai yadda ko yana da hannun ba irin na mutum ba ya daidaita a sama al'arshin sa ba irin daidaituwan da sarki yake yi a gadon mulkin sa ba na Allah daban ne wanda ya dace da halittan sa abunan da abunan da darajar sa da ikon sa wanda ya dace da daukakan sa kamar yanda abunan wannan yake fada abunan mai risala Abu Zaid Muhammad Abu Zaid Al-Qirawani yake cewa Allah ta'ala ya daidaita a sama al'arshin sa istiwa'an yaliqu bihi irin daidaitan da ya dace da shi ayoyi guda bakwai suka tabbatar da istiwa'i cewa Allah yana sama al'arshin sa to amma wasu sai suka ce a'a in kai haka ai kace shi ma kaman mutum ne wanda yake daidaita akan kujeran sa ko akan gadon mulkin sa sai aka ce a'a ai Allah ta'ala riga ya bada kaida ya ce laysa kamithlihi shay'un babu wani abu irin Allah shi yasa wasu suka wakilta wani yazo wajen Imam Malik wani mutumin Iraki ne yazo wajen Imam Malik yake tambayan sa yace wa Imam Malik a majalisin sa na karatu yace Allah ta'ala yace ar-rahmanu 'alal arshi stawa Allah ya daidaita a saman al'arshi sai yace fa kaifa stawa to yaya daidaita ko ya ga masa yanayin yanda Allah ya daidaita a saman al'arshin sa Imam Malik sai yace masa al-istiwa ma'lumun والايمان والكيف مجهول والايمان به واجب والسؤال عنه بدعه استواء يتو الله يا دوكاكا سما الارشين سا wannan ba wanda bai san shi ba inda ya iya larabci ma'anar sa Allah yana sama al'arshin sa
ya daidaita a sama al'arshin sa yace wannan ba wanda ya isa baka wannan labari babu wanda ya san shi saboda abun nan wala hiduna bihi ilma shine wal kaifu majhulun saboda haka ba yanda za a yi ka iya gane ga yanda ya daidaita a sama al'arshin sa amma kuma daidaiton ba irin na halittan sa bane saboda laysa kamithlihi shay'un sai kuma yace al imanu bihi wajibun imani da shi kuma dole ne tunda ya fada ya ce yana sama al'arshin sa dole ka yadda da wannan sai yace was'alu anhu bid'a kuma ka tambaya ya ya daidaita din shi kuma bid'a ne wani sabon abu ne me yasa ya zama bid'a saboda sahabbai basu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sun yi imani da shi a yanda yake basu ce ya ya daidaita ba tabi'ai basu tambayi sahabbai ba tabi'u tabi'ina su imam Malik din basu tambayi tabi'ai ba saboda haka sai wani kuma yanzu yazo yana tambayan su kaga yazo da wani abu sabo kenan yazo da wani abu sabo a addini to saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya daidaita ne istiwa'an yaliqu bi jalalihi wa azmati kamar yanda ya dace da darajarsa kuma wannan shine abunda malamai suka yi imani da shi ahlus sunna shine mai risala yake cewa wa annahu fawqa arshil majidi bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi yana sama al'arshin sa da zatin sa amma ilimin sa kuma yana ko ina ilimin sa yana ko ina to idan imam mali ya bada ka'ida ne duk abin da zaka faɗa a wata sifan shi zaka faɗa a sauran sifan ma saboda haka in an ce Allah yana da hannu sai ka ce al yadu ma'lumatun wal kaifu majhulun wal imanu biha wajibun was'alu anhu bid'a cewa Allah yana da hannu an san ma'anan sa amma ya yanayin hannun Allah yake ba a sani ba kuma dole kai imani Allah yana da hannu tunda ya ce yana da shi kuma ka tambaya ya yanayin hannun Allah yake wannan bid'a ne a musulunci don sabai wasu tambaya dole kai imani da shi haka kuma baka san ya yake ba shine ma'anan amiruha kama ja'ar bila kaif so da haka babu yanda za a yi kai ka tambayan ma wani sabon abu ne wani bid'a ne sai kai imani da shi a yanda yake haka to su masu tawili wasu sun ce kwata kwata Allah bai da hannu wasu kuma suka fassara hannun da kudura shine iko wasu suka ce ni'ima wai ma'anan yadu lillahi fawqa aydihi ni'imar Allah tana saman hannunsu don su korewa Allah ta'ala ni'imansa to shine malamai tauhidi suka ce to idan ka fassara wannan cewa yadu lillahi kana nufin ana nufin ni'ima ko kuma ana nufin kudura iko to ya za kai da ayyana take cewa bal yadahu mafsudatani hannayen Allah guda biyu suna kyauta to saka ce kuduratan lahi ne in ka ce ikon Allah guda biyu ko kuma ni'imomin Allah guda biyu to shikenan ka takaita ikon Allah akan kwaya biyu ne babu na uku abinda larabcin zai bayar kenan ni'ima ma ka ce kwaya biyu kawai Allah yake da ita bai da na uku wannan ko mai hankali bai zai faɗi wannan bai ce Allah ikonsa kwaya biyu ne kawai kai ma kwaya nawa kake da shi ikon kana da ikon cin abinci kana da ikon tashi kana da ikon tafiya kana da ikon rubutu kana da ikon karatu kana da ikon saye kana da ikon sayarwa kaga yanzu za a kudurta za a lissafa ikon ka suna da yawa to a ka'ida larabci in ka ce wa mutum abu biyu yake da shi to bai da na uku ne saboda haka kenan ubangiji subhanahu wataala yana da hannu irin hannun da ya dace da girmansa da darajarsa dole kai imani da wannan amma kar ka kuskura ka siffanta hannun da irin hannun halittan ubangiji subhanahu wataala sai ka bashi akan ka'idan da imam Malik ya bayar cewa dole kai imani da shi amma baka san ya yake ba kuma ka tambaya ma akan yayinan yanda yake bid'a ne sai Shauku Isami Taimiya yake cewa li'annahu subhanahu la samiyya lahu wala kuf'a lahu wala nidda lahu wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala li'annahu subhanahu saboda yanda sha'anin da lamarin yake ko kuma li'annahu saboda shi tabbas ubangiji ta'ala subhanahu wanda tsarkiya tabbatar masa la samiyya lahu bai da takura ko kace bai da kini wato bai da wani irinsa bai da wani irinsa saboda ubangiji ta lace rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia Allah ta'ala shine mahaliccin samai da kasai da abin da ke tsakanin su ka bauta masa kai hakuri wajen bautan sa shin ka san wani takuransa akwai wanda ka taba jin an ce masa Allah shi ma mutum bai isan sa ma to kenan tunda bai da wani takura bai da wani irinsa kenan bai da wani irinsa domin hatta fir'auna bai iya cewa shine Allah ba cewa ya ana rabbukumul a'la sai dai amfani da kalmar rabbu amma ba kalmar Allahu ba Allahu Allah ta'ala shi kadai ne yake isa ya ambaci kansa da wannan saboda haka shedan ma bai isa ya ce maka shi Allahu bane to da wannan ne yake nuna kenan babu wani irin ubangiji subhanahu wataala
shine ma'anan la samiya lahu bai da wani irin sa bai da takura kuma bai da wani irin sa subhanahu wata'ala wala kuf'alahu bai da kini wato kini shine kamar a ce duk abunda Allah yake da shi wani ma yana da irin wannan ta'ala Allahu an zalika waluwan kabira Allah ya daukaka gabari wannan bai da wannan amma dan adam za iya cewa duk abunda kake da shi wani yana da shi ila ma haddadi amma banda ubangiji ta'ala wannan shine ma'anan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah shi kade ne bai haifa ba haife shi ba sannan kuma ubangiji ta'ala shine abun nufi da bukata kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai da kini ba wani mutum dai wanda zai zama irin Allah babu shi a ce duk abun da Allah yake da shi shi ma yana da shi babu shi da sai su zama su biyu kuma da inda su biyu ne da a ce ubangiji ta'ala ko Allah ta'ala su biyu ne ba shi kadai bane akwai wani irin sa mai irin mulkin sa to da ɗaya Allahn sai ya wargaza saman nan ta sama mu ya ruso da ita gaba ɗaya canja mata tsari mutum da aka yi duniyan nan sama bata taba furma ba taba rusa ta aka mata kuskure ma da wannan kasan tamu ɗaya Allahn sai ya ce kai ni wannan tsarin bai mini ba sai ya lalaye kurma ta gaba ɗayan ta ya sake gina ta baka gani shugabanni ana cewa sarki goma zamani goma kowane shugaba ya zo sai ya rusa tsarin wannan shi kuma nasa tsarin daban to kaga amma tunda kaga cewa saman nan ba a wargaza ta ba tana nan a yayin da take tuntuni to mahaliccin ta mutum ɗaya ne shine ubangiji subhanahu wataala kuma malamai suka ce da Allah masu biyu ne da za su dinga jayayya akan mulki din da za su dinga rikici wannan ya bada umarni wannan ya ce ba haka bane har yaki ya faru a tsakanin su har a dinga fada ana yaki a tsakanin su to amma tunda aka halici duniyan nan ba a ji wani rikici a sama ba a ji ana doke doke a sama ko wani ƙara na alaman yaki ko fada ba a sai ubangiji ta'ala shi kadai ne babu wani in ba ubangiji ta'ala in ba Allah ta'ala shi kadai ba law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata da sammai din gaba ɗaya da sun rushe da kasai da a ce akwai wani Allah ba Allah ba wanda ya mallake su to shine ma'anar rabbus samawati wal ardi fa'abudhu wama bainahuma fa'abudhu wasbir li ibadati hal ta'lamu lahu samia shi kadai ne ba shi da kini ubangiji ta'ala bai da wani wanda za a ce duk abin da yake da shi shi ma yana da shi sai ya ce wala nidda lahu bai da kuma wato ainihin kishiya bai da kishiya kishiya shine koda bai kai Allah subhanahu wataala ba a ce shi ma yana da nasa wani ikon irin na Allah yanzu baka ganin ba akwai shugabannin kasa ba akwai shugaban kasa a Najeriya akwai shugaban kasa a Niger amma inda zaka bi su sai ka samu wani yafi wani mulki ayi wani yafi wani tsari wani yafi kaza to kaga wani zai iya bada umarni a kasarsa wani kuma ya bada wani umarni daban ba wannan ba to Allah bai da wannan a duniya shi kadai ne bai zai wani tsarin sa wani ko ya ce kai ni wannan tsarin bai mimi na tsari kaza ni zan yi shi kadai ne mahaliccin kowa da komai shi yake sarrafa abubuwa shine ma'anan wala nidda lahu to ballantana kuma a rike shi a matsayin ana bauta masa shine ma'anan bai da kishiya wato kishiya wanda suke jayayya da shi ubangiji ta'ala ya ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun kar ku sanya wa Allah wato kishiyoyi alhalin kun san babu kun sani cewa babu me yasa za ku sa masa kishiya shine shariki ka yadda cewa akwai wani wato wani abun bauta ba Allah ba ko wani wanda yake halittar nan ba ubangiji subhanahu wata'ala ba sai ya ce wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wata'ala Allah subhanahu wata'ala ba a kiyasinsa da halittansa ba a kiyasinsa da halittansa wato ka ce ai tunda mutum ma yana da kaza ai Allah ma yana da kaza ba a yin wannan ka ce tunda mutum yana da kirji Allah ma yana da kirji ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira Allah ya daukaka gabar ba a kiyasinsa haka duk abunda ba a siffanta Allah da shi ba bai siffanta kansa da shi ba to tawakkufi ake yi ba za ka ce yana da shi ba za ka ce bai da shi ba sai ka tsaya kawai kai baka sani ba kawai shikenan la adari Allah bai ce yana da hanci ba to kar ka kuskura ka ce Allah yana da hanci tunda mutum yana da hanci saboda me saboda ubangiji ta'ala ba a kiyasinsa da halittansa walahul masalul a'la yana da siffofi madaukaka shi yasa duk su ahlus sunna inda suka more in ka ji sun ce Allah yana da kaza sun samu a Qur'ani ne ko hadisi amma ba za su kirkiro ba ko ba za su kore wa Allah siffofinsa ba shi yasa da aka ce Allah yana da hannu dan adam yana da hannu
hannun Allah ba irin na dan adam bane, kar ka dauko wata siffa kuma ta dan adam ka zo ka danganta wa Ubangiji Ta'ala, ka ce ai dan adam yana da hanci, to Allah ma yana da hanci. Idan ka yaka kai ilhadi a cikin sunayen Allah, baka isa ka faɗi wannan ba. In an tambaye ka kawai la adari, ban sani ba, ban sani ba kawai. Shi yasa a cikin ka'ida na imani da siffofin Ubangiji Ta'ala akwai abun da in an tambaye ka ma sai kai tafsiri kafin ka bada amsa. Idan an ce Allah yana da makani, misali ƴan bid'a suna cewa ai Allah bai da makani, bai da makani, wato bai da wuri, to sai ka tambaya, karka ce eh yana da shi, a'a, karka ce kuma bai da shi. Domin makanin kalmar al-makan bai zo a Qur'ani ko hadisi an tabbatar wa Allah al-makan ba, shine wuri. Li'annahu lai abin nan ya zo a mai qurdubi ne yake fada ko, li'annahu laysa abin nan li'annahu kana wala makana, li'annahu kana wala makana, tun ba wuri ma yana nan, saboda haka kenan ba la makana lahu. To irin wannan idan mutum ya ce maka Allah yana da makani ne, wato yana da wuri inda yake, sai ka ce to me kake nufi, tafsiri za a yi. Idan ya ce maka yana nufin Allah baya saman halittansa, baya saman halittansa kwata-kwata, yana cakuɗe ne da halittansa, sai ka ce a'a, Allah yana saman halittansa. Sai ka kawo ayoyi su Ar-Rahmanu Ar-Arshi Stawa da irin su wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi da hadisi, ka tabbatar cewa Allah yana saman halittansa, sai ka ce a'a, in haka kake nufi to Allah yana saman halittansa. Amma wannan kalman taka makan din nan ka je ka rike ta, mu ba mu da ita a shari'a, ba mu da ita. Amma dai mun tabbatar wa Allah yana sama halittansa, sai dai ka amfani da kalman al-istiwa, Ar-Rahmanu al-Arshi Stawa, Allah ya yi istiwa'i. Kaga inda cewa Allah ya yi istiwa'i a sama al-arshin sa, aka tambaye ka sai ka ce eh, saboda ga ayoyin al-Qur'ani thumma stawa ala al-arshi. Amma Allah yana da makani, sai ka ce a me kake nufi? Ina nufin Allah yana sama halittansa, eh lalle yana sama halittansa saboda dalilai kaza kaza. Amma wannan kalman naka na makan ka je ka rike ta, mu ba mu san ta ba. In kuma ya ce maka Allah bai da makani, yana nufin Allah baya saman halittansa, baya saman halittansa yake nufi da abin nan bai da makani, sai ka ce a'a, Allah yana saman halittansa, ba kamar yadda ka faɗa ba. Domin ya tabbata a Qur'ani da hadisi, ka kawo masa ka ce, sai ka sake ce masa amma wannan kalman da ka kawo ta makan din nan ka je ka rike ta, mu ba mu san ta ba. Kamar ka ce Allahu abin nan, kamar wanda yake ambaton Allah da al-qadim, ma'anan al-qadim marar farko ko shine al-qadim, haka suke nufi da shi. To sai wani ya ce maka yana daga cikin Allah al-qadim ne, sai ka ce to me kake nufi da al-qadim? Sai ce ina nufin wanda bayi da farko. Sai mu ce lalle manufar kadin haka take, Allah bayi da farko, don ya ba don duk abin nan musulmi sun ittifaqi Allah bayi da farko, wannan haka take. Amma mun hujjar mu huwal awwalu wal akhiru wa zahiru, saboda haka mun tabbatar wa Allah bayi da farko. Amma wannan kalman al-qadim din nan ita ka je ka rike ta, ba daga cikin sunayen Allah, amma ma'anar ta mun karba. In kuma yace ma'anan yana nufin Allah yana da farko ne, sai mu ce a'a, Allah bayi da farko. Kage duk abin da aka, duk abin da wani ya je kirkiro wata sifa ko wata kalma ya zo ya faɗa, in tana ɗaukan ma'ana biyu, to karka yi inkarin ta, karka tabbatar da ita, sai ka tambaye shi me yake nufi. Amma abin da kuma babu shi kwata-kwata, sai aka danganta wa Allah Ta'ala, to wannan tawakkufi za ka yi. In dai ba sifa ce ta tawaya ba, to za ka tsaya ne ka ce ni ban sani ba akwai ko babu. Shi ne mana misali da kaman baki ko kuma kaman hanci. Sai ya ce fa innahu subhanahu, haƙiƙa tsarki ya tabbatar masa, alamu bi nafsihi, ya fi sanin kansa, wa bin ghairihi, kuma ya fi sanin waninsa. Ta tunda ya siffansa kansa da waɗannan siffofin, sai ka yadda. Wa asdaqu qila, Allah ya fi gaskiyar magana. Wa ahsanu haditha, ya fi kyawun magana, shi ne gaskiyar magana ɗin. So da Ubangiji Ta'ala ya ce wa man asdaqu min Allahi qila, babu wanda ya fi Allah kyakkyawa abin nan gaskiyar magana. Wa man asdaqu min Allahi haditha, ba wanda ya fi Allah kyakkyawar magana ko gaskiyar magana. Duk wani mai faɗan gaskiya ba wanda ya kai Allah gaskiya. To tun da ya faɗi, ya faɗa ko yana da shi, to tabbas gaskiya ne. Kai ba dama ka zo ka ce ba haka ba ne, in kai haka ka ƙaryata Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ya ce thumma rusuluhu sadiquna, sannan manzanninsa kuma masu gaskiya ne. Musaddaquna, kuma abun gaskantawa ne, tunda sun riga manzanni ma sun faɗa. Sai ka ji manzansa ma ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Kaga Allah yake nufi, kenan ya tabbatar wa Allah yana da hannu. Sai ka tabbatar da hannun, amma ba irin naka ba, irin nawa ba, ba irin nasa ba, ba irin na wani halitta daban ba, irin na Ubangiji Ta'ala wanda ya dace da shi. Haka ne irin su Allah ya yi dariya, fadhahika Allah,
sai Allah yayi dariya to sai ka tabbatarwa da Allah yana dariya don manzo Allah sama ya fi ka sanin Allah to amma kada ka kuskura ka siffanta dariyan Allah irin da irin na dan adam don na dan adam yana yaƙi haƙoransa ne sautu yayi ta fita har wani lokacin ka ga zama wani wawa wawa har ya toso abubuwa wanda bai dace ba har abun ya rage masa wani kurjinin sa ma in abun yayi yawa to Allah ta'ala ba haka ne irin dariyansa ba ya irin dariyan Allah take wallahi ba mu sani ba shikenan ka huta ba mu sani ba don bai gaya mana ba manzo sama mai bai gaya mana ba shikenan ka huta yace bi khilafil ladina yaquluna alaihi ma la ya'lamun sabanin masu fadan abunda ba su sani ba dangane da ubangiji subhanahu wata'ala wato manzoni sun yi gaskiya kuma dole ka gaskanta su akan abunda suka fada na sifofin ubangiji subhanahu wata'ala sabanin waɗanda suke kirkiran wata siffa su danganta wa Allah subhanahu wata'ala wanda ma anzalallahu biha min sultan Allah bai saukar da hujja akan ta ba ba aya ba hadisi kuma sai ka siffanta Allah da wannan siffan wannan kuma aiki ne na yan bid'a shi yasa su'alus sunna duk abunda suka fada na aqida to ba sa tsoron ka kalubalance su ka ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ku kawo dalilan ku inda suke me yasa so da dama su daga dalilan ne ma suke dauko siffan ba sa fadan siffan sai suna da hujja amma dan bid'a shi sai ya kirkiro siffan ko ya kirkiro aqidan to kuma sai zo yana kalin dalilai saboda an kalubalance shi sai je yana ta neman wata aya da za ta goyi bayan sa ko hadisi da zai goyi bayan sa in ya rasa sai je ya canja wa aya ma'ana ko ya canja wa hadisi ma'ana to kaga wannan shi kuma da zaran ka kalubalance shi ka nemi fada da shi ne ka nemi tashin hankali da shi sai dai fada kawai tunda bai da hujja amma da sunna kawai da ma zaman jiran ko ta kwana ma yake yi ka kalubalance shi ya kawo maka dalili aya ko alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hadisin ma in ba su inganta ba zai dauka ba shi sai ya bi diddigi ya tabbatar da ingancin hadisin amma yan bid'a su kwashe kwashe suke yi ko ya inganta ko bai inganta ba za su gina aqidan su akai sai yace wali hadha qala subhanahu wa ta'ala saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah ta'ala yace subhana rabbika sarki ya tabbatar ma ubangijinka rabbil izzati ubangijin buwaya mabuwayi wanda ba abun da ke gagaran sa amma ya sifun gabarin abun da kafure suke siffanta shi da shi ko masu ilhadi suke siffanta shi da shi Allah ta'ala ya daukaka baya siffantuwa da wata siffa ta tawaya kace yana da abokin tarayya ko yayi kama da halittansa ko bai da siffofi ko kaza ko kaza ka danganta masa wani abu wanda inda za a siffanta Allah da shi tawaya ne a wurinsa to Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin wannan sai yace kuma wa salamun alal mursalin aminci ya tabbata ga manzonni wato su Allah ta'ala ya tsarkake manzonninsa cewa su ma ba su da tawaya a tare da su ba sa fadan abin da ba haka bane duk abin da suka gaya maka siffa ne na Allah ta'ala to ka yadda da wannan siffofin wato duk wannan bayanin fa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah zai kawo mana misalan sa a babin gaba duk sai mun bi ayoyi da hadisai duk irin waɗannan misalan sai yasa ban cika kawo misalan gaba ɗaya ba domin dukkanin su suna nan a gaba za mu bi su ɗaya bayan ɗaya kowace aya mu faɗi ma'ananta da kowane hadisi mu faɗi ma'anansa idan zai ya rikice wa wani ma to kai insha Allah bai zai rikice maka ba za mu ɗora ka akan fahimtar ahlus sunna wal jama'a wanda aka gina akan qur'ani da hadisi sai yace wa salamun ala al-mursalin amincin Allah ya tabbata akan manzonni su ma ba sa siffantuwa da ƙarya ko ha'inci in sun gaya maka Allah shine kaza to hakan din ne ba za su ha'inci Allah ba su faɗi wani abu daban kuma ba za su yi ƙarya su faɗi abin da ba haka bane walhamdulillahi rabbil alamin dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin mahalicin talikai gaba daya Shauki Sami Taimiya yace fa sabbaha nafsahu sai ya tsarkake kansa amma wasafahu bihil mukhalifuna lirrusul daga abinda waɗanda suka saba manzoni suka siffanta shi da shi na cewa yana da mata ko yana da ɗa ko yana da kishiya ko shine kaza shine kaza Allah ta'ala ya tsarkake kansa daga barin wannan bai siffantu da wannan ba wa sallama ala almursalina sai ya amintar da manzoni li salamati ma qaluhu saboda kubutan abinda suka faɗe shi minan naqasi daga tawaya wal aibi da aibi duk abinda suke faɗa babu aibi babu tawaya a cikin sa saboda haka sun siffanta Allah ta'ala da siffofin da ba aibi bane in kai ka dauke su aibi wannan hankalinka ne baka wannan amma manzonin Allah ba za su siffanta Allah da aibi ba idan baka gane me ma'anan su ba ka je ka tambayi malamai ahlus sunna sai su maka bayani
babu wata aya ta siffofin ubangiji ko hadisi na siffofin ubangiji ta'ala da ya rikice wa ahlus sunna basu bayyana ma'anansa ba. In kai ya rikice maka kaje ka tambaya. Shi yasa Imam Tahawi yake cewa wallahi ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Yace wallahi babu wanda yake kubuta a addinin sa sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abun da suka faɗa, sannan duk abun da ya rikice masa kuma ya koma zuwa ga wanda ya san shi. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamu, ku koma masu masana idan baka sani ba. Shikenan idan wannan abu ya rikice maka kaje ka tambayi malamai. Amma fa ahlus sunna don dan bid'a kan kana zuwa masa da magana aqida ma rikicewa zai bai ma san yadda zai warware ta ba. Shi yasa ba sa son ma a karanta aqidan. To amma in ka samu ahlus sunna wanda ya karanta aqida da ka kawo masa kawai sai warware maka matsala din. Sai yace wa huwa subhanahu qad jama'a fi ma wasafa wa samma bihi nafsuhu bayna an-nafi wal ithbat. Wa huwa subhanahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala qad jama'a, ya hada fi ma wasafa, cikin abun da ya siffanta kansa, wa samma bihi nafsuhu, da abun da ya ambaci kansa da shi na sunayensa, bayna an-nafi wal ithbat, tsakanin wato ainihin korewa da tabbatarwa. Allah ta'ala ya korewa kansa wasu siffofi na tawaya, ya tabbatar wa kansa kuma siffofin kamala. Inda ya kore ka kore, inda ya tabbatar ka tabbatar. Yanzu abunan tabbatarwa kamar Allah ya ce mai iko ne, inna Allah ala kulli shay'in qadir, kaga ya tabbatarwa da kansa iko. Allah mai ilimi ne, abunan inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne, Allah mai rahama ne, wa huwa arrahmanur rahim, Allah mai jin mai izza ne, al aziz mai magana ne, wa kallama Allah Musa taklima. Duk siffofin Allah da suka tabbata a Qur'ani, Allah ta'ala ya tabbatar da su kuma siffofi ne na yabo. Sannan kuma akwai wanda ya korewa kansa, wanda dole ne ka korewa Ubangiji subhanahu wata'ala su. Kama Allah ta'ala ya korewa kansa bacci da gengedi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kaga gengedi aibi ne, saboda idan kana gengedi za a yi abu baka san ana yin sa ba. Haka nan in kana bacci za a iya yin abu baka san ana yi ba. To Ubangiji ta'ala ba bacci, saboda da yana bacci saman nan za ta ruso kanmu, kasa za ta burme da mu, saboda kullu yawmin huwa fi shan, koyaushe yana cikin me cikin aiki ne. Saboda haka shi yake kula da sammai da kasai da duk duniyar nan gaba dayanta. To shi yasa Ubangiji ta'ala baya bacci, saboda haka kenan ka kore masa bacci. Kuma Allah baya gajiya, ya halicci sammai da kasai gaba daya, yace wa ma massana min lughu, bamu gaji ba, gajiya bata shafe mu ba. Kaga gajiya shi ma aibi ne. To haka nan dukkan inda zaka dauko siffofi na aibi, misali gajiyawa, a ce Allah ya nemi yayi abu ya gagare shi, ka kore wa Allah wannan, don ya ce shi mai iko ne akan komai. Jahilci, a ce akwai wani abu da Allah bai san shi ba sai daga baya ya san shi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya daukaka gabarin wannan. Allah masani ne tuntinin, alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya kasance a baya, da abin da yake kasancewa yanzu, da abin da zai kasance nan gaba, da abun da bai zai kasance ba ma Allah ya san shi, kuma inda zai kasance ya zai kasance Allah ya sani. Kaga iliminsa ya kewaye kowane abu, kada hada bi kulli shay'in ilma, ya kewaye kowane abu da ilimi. To Allah ba jahili bane, kar ka siffanta masa siffan jahilci, saboda siffa ce wanda take ta tawaya. Haka nan Allah ba bebe bane, don yana magana, ya ce wa in adu min al-mushrikina istajaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah wa kallama Allah Musa takliman. To da haka Allah yana magana, in ka ce baya magana ka aibanta shi ne, ya zama bebe kenan. Allah yana ji, shi ba kurma bane, wa huwa sami'u, yana gani, wa huwa sami'ul basir. To da haka kenan ba makaho bane, sai ka kore masa siffa ta makanta. Haka nan Allah ba azzalimi bane, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Saboda zalunci aibi ne, Ubangiji ta'ala ba azzalimi bane. Haka nan duk wani abu siffa ta aibi sai ka kore wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don Allah ba siffantuwa da aibi. Shine ma'anan subhana rabbika rabbil izza, sarki ya tabbatar ma Ubangijinka Ubangijin daukaka. Ma'ana la yattasifu bi shay'in min sifatin naqsi, baya tawaya, baya siffantuwa da wani abu daga cikin siffofi wato waɗanda suke na tawaya. To sai ka tabbatar masa da siffofinsa na yabo, ka kore kuma siffofin tawaya, Ubangiji ta'ala baya siffantuwa da su. Sai yace fala udula li ahli sunnati, babu kaucewa, shine udul, babu kaucewa li ahli sunnati, ga ahli sunna wal jama'ati, da jama'a wato sune wanda suke kan
sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jama'a bisa aqidan sahabbai babu kaucewa a gare su amma ja'at bihil mursalun daga abinda manzonni suka zo da shi duk abinda manzonni suka zo da shi sun yi imani da shi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli sun sallama sun mika wuya shine shekhu isami tin me yake cewa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqala dirazul awwal duk abinda manzonni suka fada wa alal aini war ra'd mun sallama sai yace fa innahu siratul mustaqim domin imani da abinda manzonni suka zo da shi shine tafarki madaidaici siratul ladina an'ama Allahu alaihim tafarkin wadanda Allah yayi wa ni'ima minan nabina daga cikin annabawa wasiddiqina da siddiqai annabawa daga kan annabi adam har zuwa annabin karshe annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiddiqina siddiqai maryam abubakar siddiqu da sauran siddiqai washuhada da shahidai su hamza da mus'ab da sauran su wasalihina da sauran bayin Allah na gari sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina magabata na gari da sauran wa'anda suka bi tafarkin su har zuwa duniya ta tashi to siratul mustaqim shine tafarkin wato bayin Allah na gari wanda a cikin fatiha muke roƙon Allah ta'ala ya tsora mu akan wannan tafarkin ya tabbatar da mu akan sa kullum muke cewa ihdinas siratal mustaqim ka shiryar da mu tafarki madaidaici malamai suka yi sabani menene tafarki madaidaicin wasu suka ce shine alqur'ani wasu suka ce shine gaskiya wasu suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban masu tafsiri na duniya gaba daya shine ibnu jarir at-tabari a cikin tafsirin sa yace abun da yake wato ma'anan as-siratul mustaqim shine al-mutaba'atu lillahi wa li rasulihi bin Allah da bin manzon Allah shine tafarki madaidaici kuma bai kore dukkan wa'incan tafsirai da aka yi ba in ka bi Allah ka bi manzon sa ka bi gaskiya ka bi qur'ani kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma me ye dalilin cewa as-siratul mustaqim shine tafarki madaidaicin shine haka saboda ubangiji ta lace siratal ladina an'amta alaihim tafarkin wa'inda kai wa ni'ima to suwaye Allah ta'ala yi wa ni'iman sai Allah ta'ala ya fade su a cikin suratul nisa'i ko yace wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai tashe shi ranar alkiyama tare da wa'inda yi wa ni'ima yace su ne annabawa da siddiqai da wa'inda suka yi shahada a wurin yaki da kuma bayin Allah na gari yace madalla da abokanin tafiya to kai kenan da yace wanda ya bi Allah ya bi manzon sa shine zai tashi ranar alkiyama tare da wa'inda Allah ya ni'ima ya fade su a can kuma an ce tafarkin wadanda Allah ya ni'ima shine tafarki madaidaici to kuma kai kenan ya nuna bin Allah da bin manzon sa shine tafarki madaidaici din as-siratul mustaqim din kenan al-mutaba'atu lillahi walil rasul bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka dukkan wanda baya bin Allah baya bin manzala sasma baya bin alqur'ani baya bin hadisin manzala sasma ba qur'ani da hadisai ke dauko aqidansa ba to ya kauce wa as-siratul mustaqim baya kan tafarki madaidaici yana kan tafarki ne na bata yayi gefe yayi dama ko yayi hagu ga hanyar kuma tana miƙe ya je ya halaka ya kasa bin tafarki madaidaici wanda shine tafarkin Allah tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamu tsaya nan wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh